ba somi ba ne, mun kuma sha faɗa cewa addu'ar ko in ce sallar gawa sallama ɗaya ake yi, kabbara huɗu ake yi. Kabbara farko ana karanta sirrin Fatiha daga alhamdulillahi rabbil alamin zuwa garil magdubi alaihim waladdallin. Sannan idan aka yi kabbara ta biyu sai a yi salatin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Idan aka gama salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, kabbara ta uku sai a yi wa wannan mamacin addu'a. Idan aka yi masa addu'a sai a yi kabbara ta huɗu, sai a yi wa sauran musulmai addu'a, waɗanda suka mutu da kuma sauran waɗanda suke rayi. Idan aka yi kabbara ta huɗu sannan kuma sai a yi sallama. To Ubangiji Allah ya sa mu dace. Ya ɗan uwa, dan Allah idan ka ga wannan bidiyo ka daure ka yi like, ka yi comment, ka yi share, saboda 'yan uwa su amfana. Almajirinku Muhammad Sabi'u Iyawali. Assalamu alaikum.